Fatima, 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 Fatima. Ke na baiwa kaina, taho ki tallafa min. Fatima raina, haka wani da ki ta shige min. Ke na baiwa kaina, na baki duka komai. Heroin jikina, taho ki tallafa min. Idan kika guje ni yan mata za da rasa komai. Dama ki ban kambun so ni zama jarumai. Ga zuciyata kin mallake ta, kin tattare kan abun bina gare ta. Tun gani na farko zuciyata kin shige ta, kin sanya shaukin da ke rikita ta. Jan hasken gidan ke shi ne ke rikita ta. Tawin so da rike bai shafa baki na. Kwanatinin kina ganshi ya idona. Fatima ki zo dole ki cuto min da raina. Ba na tunanin rayuwa ta yin ba da ke ba. Ki taimakan da so, ki daina min hukuwa. Gani a tsakiyar tekun so san ba za na sha ba. Idan ba da hannayen na kin ka taimaka ba. Ki tuna kan ke na taba na shige kadaici. Sina ta sanke kamar da mai maraici. Ban kosa kan ki dai na ke tana ce. Na san irin halinki za ki min halarci. Shi so kamar yake yan wata abin bukata. Ko rayuwar ka tilas da shi za ka yi ta. Burin masoya ran masoyiya faranta. Mai ziyara ki banda mana zo bazanta. Sakon zuciya da zo ga ke na furta. Fatima ta idan kina nan ba na gazawa. Hakan ki ne na yi kwarewa, zan tare miki abin gujewa. Abinda ba kya so ki ganewa. Fatima ta Fatima